Wannan. Waye mai wannan gidan? Alhaji ne kuma wallahi baya nan ofisa. Baya nan. Kama kunnan ka. Ba kama kunne ba rike kunnan ka haka. Block nawa ya sa 1 2 3 4 5 6. Na farko yayi almuzabbaranci. Kai ne mai gadin shi ko? Shine ya sa glove har kusan 6. Shi gashi dan banza ko? Zaka ga musiba. Zaka ga musiba. Muna can bakin daji, muna iyakar ƙasa muna muku aiki. Muna kokari iya kokarin mu, kuna nan kuna bata mana abu. Inna ilaihi raji'una. Bishiya 4 ko? Bishiya 4 ne. Bishiyoyi nawa ne a cikin gidan? Miƙe tsaye. Bishiyoyi nawa ne a cikin gidan? Wallahi ban san ko nawa. Baka san ko nawa bane kana gadi, yinil down. Koma yadda ka tashi. Sai aka ba shi umarni ya zo ya gini haka ko? Kuma ya mana bakin fenti. Allahumma azalmi mun masifati. Wannan kalan da ke jikin wando na shine a jikin kofar gidan shi ko? Zo nan. Ina mu kullun gidan? Bar mu kullun zo nan ma. Ba na mu kullun gidan. Dawo nan. Dan iskan banza. Gudi ofisa. Wannan wayan ka ne ko? Gudi. Do nan. Ni kyalla mana. Ɗan iskan banza muna bakin ƙasa muna aiki. Miƙe tsaye. Miƙe tsaye mana. Ya sa gulab 6 a gidan shi. Na farko ya almuzabbaranci. Daraja Allah ofisa ka kyale ni. I'm playing with you. I'm playing with you. Okay? An taba harbin ka? Ka taba ganin bindiga? Da na zo da bakin iyaka so ne in zo da bindiga. Burkai ya ce gada na yadda na shigo muku da bindiga dan saboda zan tsorata ku. Amma baka ji ba. Baka ji ba ko? Mike zai daga kanka. Dan iskan banza. Shege. Ka gaya ma alhajin zan dawo nan da sati 1. Ka ji abin da gaya ma ko? Alhajin ma zai wani shi dan uban shi. No. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ga yana ga wani dariya kake lafiya da ko? Yaran can sun iya wasa. Kai wace wasa kenan? Wallahi dutse suke jefawa suna cewa burtai. Suke ta fama gudu fa. Kai. Allah dai ya kyauta. Wucewa